To, shi da wannan fim ɗin wato lokacin da aka kawo min script ɗin da na duba an nuna labari ne akan abin da ya faru a Zaria tsakanin Muslim Brothers da sojoji inda aka kakkashe aka harbi Muslim Brothers. So lokacin da aka kawo min har ga Allah ban taɓa sanin akwai wani document ko littafi da aka taɓa rubutawa mai wannan sunan ba Fatal Arrogance. So sai daga baya ne nake ji ashe akwai wani littafi da aka taɓa yi wanda kuma gaskiya har ga Allah kamar da na faɗa ban san da shi ba. Amma da na karanta script ɗin a gaskiya ban ga ɓatanci ba saboda an nuna ne irin yadda dai abubuwan da suka faru. To sai dai ka san script wani lokaci ba lallai bane ya baka clear picture na labari ko kuma wani lokaci za a iya baka bayan ka karanta kuma idan ka zo kana yi ɗin kuma za ka fahimci akwai kurakurai ko kuma wani ɓangaren kuma lokacin da kai baka nan kuma yi wani abu wanda kuma za a ga saɓanin haka. To lokacin ma da aka bani da labarin sai na tambaya su waye za su ɗauki nauyin su sai suka nuna min akwai wani human rights group amma ka san irin wannan in ka fiye tambaya sai aga kaman ko kana kokarin ka karɓi aikin ne ko wani abu sai aka ya ce wani human rights ne kuma a wajen su wannan wakilan su na human rights din suna zuwa dan ni kusan ma a motan su ma ake kai ni location. Saboda haka ni dama na fito ne a matsayin Muslim brother wanda ni ma aka harbe ni a hannu haka a character na mutu nayi kaman 6 scenes haka a film. To tsakani da Allah ni actor ne ba ni da wani hannu a ciki ba ni aka ba aikin ba ni kawai an kira ni a matsayin jarumi in interpreting role. To amma ko da muka zo muna aikin tsakani da Allah kamar yadda na faɗa akwai inda naga kurakurai kuma na yi ƙoƙarin in ja hankalin masu fim ɗin domin su gyara. Hasali ma yadda na tambaye su na ce to me yasa irin wannan labarin za ku kai shi Enugu tunda mutanen ba Hausawa bane ba su jin Hausa kuma yawanci ba wanda za su za ga ba musulmai bane saboda in aka ce duka musulmai ne za ga kowa ya ƙoƙari ya interpret role ɗin shi daidai ba tare da ya kauce ba sai suka ce ai haka aikin da yake dai irin dai ka gane a dai ɗauki maganan ka dai kaman ba ɗauki dai maganan ka ba dai kaman ya kake musu shishigi haka. To akwai kuma wani abu wanda dole ne wanda yake misali Muslim brother ne kai kowa ba ma musulmi a san matsayinka na musulmi ma an ka gani dole ya ɗaga ma hankali. Akwai hoto da ya dinga yawo na Mr. Pete Edochie wanda ya saka kaya haka kuma ga kwalbar giya a hannunsa da nan da wata yarinya. To wannan na so in wayarwa jama'a da kai. Wayarwa da zan yi shine billahi allazi la ilaha illa huwa wannan hoton ba film din yake ba. Suna shashancin su ne kawai suka ɗauka kafin a ci action. Shin ko shi jarumi yana da damar ya ce to a'a baya son inda ya fito a bar shi a cikin fim din ko ya nemi a cire ko akwai irin wannan hurumin? Akwai hurumin. To amma hurumin yawanci za su ce maka to shikenan za su cire ka amma za ka biya su damage. To a halin yanzu zaɓi biyu na ba wa su masu fim ɗin cewa idan har ba za su gyara ba misali let's say a ce masu ce a'a ba za su gyara ba to a shirye nake da in ba su kuɗi su cire ni daga cikin fim ɗin saboda wai aka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Shin daga lokacin da aka fara waɗannan maganganu ko akwai wata irin ya Allah ko barazana ko wani abu da ka fuskanta? Babu wata barazana sai dai kawai zagi da tsinuwa. To kuma wannan dole ne ɗan adam sai kai masa uzuri saboda duk wanda ya ga wannan misali a irin wannan halin dole kuma ya ga da nasa a ciki sai ya ji ba daɗi. Shin tun da ka fara wannan fim ɗin ko har zuwa yanzu da cece kusan da ya haifar ko kana da na sanin shiga fim ɗin? Gaskiya na yi da na sani saboda a farko na shiga ne da kyakkyawan niyya to kuma kaga da abubuwa suka dole za ka ji ba daɗi. Tunda wani zai kira ka ya ce haba Malam Yakubu ya kai haka ya ka fito a garanci to ai shi a harkar mu na fim kakan iya fitowa a boka za ka iya fitowa a malami za ka iya fitowa a ɗan sanda za ka iya bane to amma ba laifi bane wannan amma idan shigon fim ɗin ma ya zai saba ma wasu to kamata ka fito ba abin da sani da na sani shine ni ba na son negative public na fi so duk lokacin da za ka ji sunana insha Allah ka ji wani abu ne na mutunci na kyautatawa a tunanina akwai mutanen da ba a yi musu daidai ba misali wanda kusan kowa ya sani misali lokacin da aka yi ta saboda shi rai na dan adam bai kamata a ɗauke shi ba ko ya yi misali to shi aka ga fim za a yi wanda za a fayyace gaskiya ga abin da ya faru to sai na ce to bari shiga